akwai wannan da tambaya ta farko wannan yace assalamu alaikum sheikh Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana mai amfani amin please tambaya ta ita ce menene matsayin matar auren da mijinta zai yi duk dawainiyar gidansa kamar bayar da ci da sha kula da al'amura na yaranta da gida amma ta zam amma ta zanto bata amma ta zamanto ratayayya ba a bata haƙƙin aurenta kimanin shekara 5 don Allah tana so ta san matsayinta kuma a yi masa nasiha idan baya buƙatar ta da rayuwar auren don Allah ya sauke mata tunda yana da wata matar da yaran don gudun kada ta shiga wani hali ko ta saba wa Allah nagode eh wannan yana daga cikin wato shiga cikin haƙƙi yana daga cikin al-ibrar cutarwa yana daga cikin cutarwa da ake da yake ba ma mace haƙƙin ta nemi a gusar da wannan cuta daga gareta ta hanyar a tilasta shi ya dawo ya rinka mu'amalar aure da ita ta fuskar wato hukuncin kotu hukuncin shari'a ko kuma a tilasta shi ya sake ta bal alƙali ma yana iya ba ta izini ta saki kanta idan cutar tasa ta bayyana kuma ya ki ya dauki wani mataki na maganin cutar sai dai ba wai kawai mujarradin rashin alaƙar auren yake ba da wannan dama ba idan tare da wannan rashin ba ta haƙƙinta na auratayya ta ga za ta wato ta yi haƙuri kuma wannan ba zai sa ta a cikin halin da take jin tsoron saban Allah ba to wannan ba za a ɗauke shi abinda za ta iya tsayawa ta yi ƙiyami da shi ba ta nemi wato a kawo mata mafita amma idan har tana jin tsoron cewar ci gaba da ƙyale ta da yake yi zai sanya ta ta fada cikin saban Allah ta fada cikin zina to wannan ya zamanto cutarwa ya zamanto al-idrar kuma yana bata zaɓin a kawo ƙarshen auren kuma Allah duk wanda yake cutar da iyalinsa to wannan yana saba ma umarnin Allah Allah ta'ala ya ce wala tudarruhunna litudayyiqu alaihin kada wato ku cutar da su don ku takura musu ku uzura musu Allah ya hana wannan cutarwa Allah shi zamantakewar auratayya shine imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan ka rike mace da hanya wadda take wato yardadda a cikin shari'a ko kuma ka rabu da ita rabuwa da ihsani wato rabuwa bisa kyautayi bisa kyautatawa dan ya zamanto cewar alaƙar da aka samu ta aure alaƙa ce ta soyayya ta haɗuwa dan a samu zurriya a samu dangantaka ta surkunta to in za a rabu ayi rabuwa bi ihsan da ihsani da kyautatawa yanda wannan alaƙar wadda take ɗaya daga cikin sabubban sada zumunci ne za ta yi saura wannan shine wajibi akan mazaje saboda haka mazaje ya kamata su kula mace tana da haƙƙi ba kawai a ciyar da ita a tufatar da ita ba tana da haƙƙin a katange ta a tsare ta daga ta je ta saba ma Allah wannan ɗaya daga cikin fa'idojin aure da ake kawowa wanda yake nuna aure ibada ne shine wannan cewa mutumin da ya aure ya katange mace wato ya tsare ta daga ta je ta fada cikin aikata sako to idan mutum ya san cewar ba zai iya wa matarsa wannan ba to wajibi ne ya ba ta damar ta tafi ta je ta sake wani auren bisa ta zauna a cikin halin da za ta rinka saba ma Allah wannan wajibi ne idan kuma ya ci gaba da zama da ita a haka to yana cikin saban Allah ne dan yana cutar da ita to sannan wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullah malam Allah ta'ala ya kara muku lafiya da kariya ko ta ina da kai da majabakinka amin malam a tafsirin jiya suwaye ashabur ras
kuma dan Allah ina roƙon addu'ar malam da ta ƴan uwa dalibai kan halin da nake ciki. Allah ya kawo mana mafita baki daya, to Allah ya kawo maka mafita mu ma, Allah ya kawo mana mafita duk baki dayan mu, Allah kuma ya shigar da mu cikin rahamarsa. Ashabur ras, wato malamai sun yi sabani akan su. Waɗansu sun ce wata kabila ce daga kabilun Yahuda, Samudawa. Waɗansu kuma sun ce daga cikin mutanen Annabi Shu'aib ne. Waɗansu kuma suka ce a Yaman aka yi su. Maganganu ne na malaman tafsiri wanda babu wani abu wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka babu wani hadisi da ya fassara su wane ne ashabur ras. Amma tare da cewa ar-ras a larabci ana nufin rijiya, ana nufin rijiya. Saboda haka shi yasa masu yawa-yawan masu tafsiri sai su ce mutanen wani gari ne da yake bakin rijiya, wanda Allah ya turo musu da annabi, suka karyata shi, suka kashe annabin nasu, kuma Allah ya azabtar da su. Amma wane ne annabin nasu? To wannan babu nassi da ya zo. Akwai riwayoyi da suka zo, wanda wani daga ciki riwayoyin ya zo daga Wahab ibn Munabbih, ɗaya daga cikin malaman Yahudawa, wanda ya yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma bai gan shi ba, amma ya musulunta bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da ɗan uwansa Hammam ibn Munabbih, wanda ya ruwaito sahifa, sahifatu Hammam ibn Munabbih, hadisan da ya ruwaito daga Abu Huraira radiyallahu anhu. To shi Wahab ibn Munabbih ya kawo kissa hadda ambaton sunan wato annabin da aka turo musu shine Hanzala. To amma baya daga cikin abinda ya ayyana a itikadi da shi, bal bai halatta ma a itikadin cewa akwai annabi mai suna Hanzala ba, tunda ba a tabbatar da wani annabi cewa annabi ne sai idan ambatonsa ya zo a cikin alqur'ani ko hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma wanda sahabbai suka yi ijma'i a kansa, kamar Daniel, wanda a zamanin annabi, a zamanin sayyidina Umar aka gano kabarinsa. Daga baya sayyidina Umar ya ce a binne shi a cikin dare a cikin kaburbura, aka yi wajen kaburbura 12 wanda ba za a gane wanne ne yake ciki ba, dan kada ya zama to fitina. To shi wannan kamar sahabbai sun yi ijma'i akan cewa kabarin wannan annabi ne wanda yana dukkan annabawan bani Isra'il. Amma shi Hanzala, wato babu wani nassi daga annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga alqur'ani ko kuma ijma'in sahabbai da yake nuna shi annabi ne, sai dai akwai annabi da aka aiko ma mutanen ashabur ras, wanda Allah ya ambace su a cikin wannan sura, kuma Allah ya ambace su a cikin suratul Qaf. A cikin suratul Qaf ma an ambaci wa ashabur ras wa thamud kadzabat qablahum qaum nuuh wa ashabur ras wa thamud wa ad wa fir'aun wa ikhwan lut wa ashabul aikati wa qaum tubba. To waɗannan ashabur ras kun ga wuri biyu aka ambace su a cikin alqur'ani, amma babu tafsilin yadda kissar su take, kamar yadda daga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai zamu itikadin cewa mutane ne da aka aiko da annabi a gare su. Tun daga shi a suratul Qaf Allah ya ce kadzabat qaum nuuh wa ashabur ras wa thamud. To in aka dangana karyatawa ga waɗansu mutane, ma'ana sun karyata ayoyin Allah, sun karyata annabin Allah da aka aiko musu. Waɗansu suna cewa ashabur ras din wato mutanen Habibun Najjar ne. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati id ja'aha al mursalu id arsalna ilayhi muthnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalu. To shi wanda yazo waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u al mursalin, an ce shine mutanan sa ne, shine kuma shi ba annabi bane, amma yazo yace ittabi'u al mursalin, ku bi manzanni. To saboda haka aka ce, waɗansu malaman tafsiri suka tafa akan cewa mutanan shi wanda sunansa suke ce masa Habibun Najjar, Habib wato kafinta, shine mutanansa su ne ashabur ras din, kuma sun rayu tsakanin annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu kuma suka ce su ne ashabul ukhdud, wanda su ma sun rayu tsakanin annabi Isa
da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk waɗannan maganganu na malaman tafsiri ya nuna abin da yasa aka samu wannan sabanin mai yawa saboda rashin nassi, saboda rashin nassi, saboda haka wajibi mu itikadin cewa akwai su tare da rashin sanin tafsilin su, tunda ba komai bane ake so kai imani da shi bi tafsil, wato tare da rairaye a hakikanin yadda abubuwa suke. Waɗansu abubuwa Allah ya ba mu kansa sani, wato ya kawo su a dunkule, sai mu imani da abin da yazo, da abin da aka kawo mana shi a dunkule. To sai ayi hakuri, waɗannan ne suka samu dama, gobe sai mu amsa waɗannan insha Allah.